ma da ban da abinki ajin wannan da ke a shi aure bai gaji haka ba magana aji a cikin aure in dai kasa zai iya caccaka lahiya lala to ni kin raina kokari na ne ban gane kokarin ka ba ki dubi yadda nake mana normal ne ba na sani a shi sa nake son ka ai ki duba hotel din 30,000 na zo na kama kawai da mun huta na sani wallahi na san da cewa kana so na ni ma wallahi ina son ka wannan iPhone S din nan da ka saya mun promise ne ko promise ne iPhone X Max Pro ka kira mun sunan abu iPhone X Max Pro iPhone S Max Pro to ka saya miki Civic kowa ka saya mun Civic mota gashi nan kuma ga atamfan sallah da kai sallah bayan sallah duk wannan hidima da nake albarka ni an ban aure ka ba ban ga mijin da zan aura ba a duniyar nan wallahi yanzu yadda muka shigo din nan kin san ba lokaci sai mu ci lokacin mu a surutai sosai kin san ya kamata a ce ya haka ya kake cire riga ban gane kana cire riga ba haba mu ne ki gane mai ke ba ki gane ba uwan lumansi ce fa ke mai da riga aljanu ga yake mai da ku ji wani rashin kunya da rashin hankali kai bari in gaya maka wani abu suna na uwar lumasi da gaske ne mijin aure na ce nake nema ba na zina ba katon da yake danne ni ba katon da zai danne ni kana gani na din nan don na ce akan ce ina so mai aure shi ne za ka ce akan ce wai kai kana so wai akan ce ka mu zo ɗakin kai haka da ni haka me kike magana hawa a social media kina cewa hawa yadda da ake ma ma'aurata nake magana ba irin ku ba wanda yake so ya zo ya hau kawai ya zo ya wannan ba a fly over ba yan fly over nake nema ba na neman susu yanzu ni duk hidimar da ne miki ke a tunanin ki menene wannan tunani na kana so mu yi aure ne ni in aure nake so mu yi in biya sadaki kawai a daura aure mana amma to me yasa ba za ka je ka biya sadakin din ba kullum sai ka zo mu je hotel mu je wurin ice cream a je a sha ice cream a je a ci burger a je a yi shawarma a je a yi wannan ina kallon ka da yan mata kai ka dauka kamar ni ma ina nan kamar irin yan matan da kake bi to ni ba kamar irin su nake ba mijin aure nake nema wanda Allah zai bani saboda in yi aure in ci gaba da yin lumansi a gidan miji ni dan hawa kawai nake tare da ke ni da tunanin cewa zaki ga daga gani kamar burarka ba zai iya yin aiki ba na ma fasa ba soyayya ma na fasa ba na yi to sai shaida su to a gwada a gani mana ba za a gwada ba in kana so ka tabbatar min akan cewa kana da karfi mu wuce gidanmu ka je ka biya sadaki mai aure haka kawai kana so ka je ka more wani uwar lumasi an gaya muku akan cewa uwar lumasi ban da aiki shikenan sai bin mazan mutane ko kuma bin wa'anda kansu don sai ka siya mun iPhone Pro Max shikenan ka dauke min hankali kenan yanzu duk kuɗin da na kashe miki to na ban miki motar ban iPhone 11 dina iPhone 11 mana na ba wa saurayi na ai na tara ku na jera ku ne shi wancan yana gaya mu kalamai mai tsanyi a raina baya cire rigar shi wato akwai wanda yake so fasinan ni kawai kin dauke ni dan iska dan gari wanda ma zai maka jahiran soyayya na fi sabilillahi na sakani da Allah ai sai ka bashi kyautan promise wanda shi yake so yayi wannan da kai ya Allah ni ko da jaga nake mu ya hakuri da Allah ba jajjaga ba ko tattasai ne ka ga da maka zama ba ni yi sadaki a hannu yanzu na in je in kira su mazaje in kira wannan kawun nawa wannan mai hula din na jahilin malami in kira jahilin malami in kira kowa da kowa a zo a daura man in kira su madagwai kai wannan daba ne ni ban san haka da kawai wannan sai in dai har kana so mu zo a yi abu cikin mutunci ka faɗa sadakinka a biya sadaki a ɗaura mana aure mu koma mu je mu zauna tare yanzu to ya za a gashi na ɗaya bazan bai wallahi kuma ya fara aiki kuma ke ce kike tallan zurban ɗin a gidajen TV kuma na taɓa na yi talla na ce akan ce in baka da aure ka sha ni ban ji haka shi ba in gudu
ni ban Tunda abun naka ya zama haka ne. Sai an jima ka zo mana